Rabbana ya kara tsare ki da mahauni ya kara girma mama yar Gabon tamu. Kafiya ka zo sami ni sauti. Jinjina nake miki mama hadiza Gabon. Rabbana ya kara tsare ki da mahauni ya kara girma mama yar Gabon tamu. Jinjina nake miki mama hadiza Gabon. Rabbana ya kara tsare ki da mahauni ya kara girma mama yar Gabon tamu. Ya musan wurin jabaru rabu sarki ka kara kariyar baiwar hadiza yar Gabon tamu. Yar Gabon tana da mutunci ga halarci rabu kara mata daukar hadiza yar Gabon tamu. Ko cikin su yan Kannywood su sani kada hadiza ta yi gadon albarka yar Gabon tamu. Rabbana ka kara tsare da yar Gabon tamu, ka kara dukkanin zuri'arta. Gani na zo cikin gidanki yau zan miki baiti mama, jinjina nake miki mama yar Gabon tamu. Rabbana ya kara tsare ki da mahauni ya kara girma mama yar Gabon tamu. Hadiza mai hali na yabawa yar Gabon tamu, ni na yabe ta ban kushewa. Ya Rabbana ya kwana tsarewa yar Gabon tamu, ya kara dukkanin nasarar yar Gabon tamu. Hadiza mai halin yan kirki yar Gabon tamu, na zo gare ki zana ya baki yar Gabon tamu. Ya Rabbana ya kara tsare yar Gabon tamu, ya kara dukkanin zuri'ar yar Gabon tamu. Hadiza yar Gabon mai kirki ayya, jinjina nake miki mama yar Gabon tamu. Rabbana ya kara tsare ki da mahauni ya kara girma mama yar Gabon tamu. Taimako take tasa ba yar Gabon tamu, shi yasa take kara gaba yar Gabon tamu. Na fada ba zan fasa ba yar Gabon tamu, mamar mu ba ta yi mini gaba yar Gabon tamu. Na rike hadiza ta Gabon, na tabbata na san ba za ta min gori ba yar Gabon tamu. Halinta ne ba zan kushe ba yar Gabon tamu, domin ba zan ki alkhairi ba yar Gabon tamu. Kainuwa da she daga Allah yar Gabon ce hadiza mai halin yan kirki. Sani mamaru jinjina nake miki mama yar Gabon tamu. Rabbana ya kara tsare ki da mahauni ya kara girma mama yar Gabon tamu. Gabon yar Gabon tamu. Hadiza ya ta kirki ta Gabon yar Gabon tamu. Mun zo ya banki zami a Gabon yar Gabon tamu. Ko baitukan su kare a Gabon yar Gabon tamu. Na san